Yawa! Nan? A ya ƙarisa da langa. Ya yi daidai. Salamu alaikum. A nan kuma da sallama? Ai da ashe kuka zo da yafi mu. Ba nan za a zauna ba. Nan wurin zaman ɗan autan aljanu. Yanzu haka wallahi sai ki rasa kallo ta gaba Allah sai ta ƙi yanki. A zauna a nan, a zauna a nan. Yau. Kuna ba wa kanku wahala. Ai na san ma abin da yake tafe da ku. Ba sai kun magana ba. Ai mu an riga da an sanar da mu ai. An riga da an sanar da mu ba sai kun yi wani magana ba amma dai ina so ku mun ƙarin bayani. Boka, wannan ƙawa ta ce na kawo maka. Za ta maka bayani da kanta. Boka dama mijina ne ya min kishiya. To kuma tun da ya min kishiyan gaba ɗaya baya shiga sabgana kwata-kwata ma ni bana gane mishi ne. Ai kin bata bakin ki a banza. Na ce miki wannan duk mun san da shi dama da wani ƙarin bayani bayan wannan. Da shi ne suke wani ka tuntuni an gaya mana. To shi kenan. Tausayin ka da sauki. To za a haukatar da shi ya miki? A'a boka ita dai nake so a haukata min da ita. Karkai fa. Wai ta ce tana son mijinta amma kishiyar ta a haukatar da ita. Ya yi daidai. Yawwa. An gama aikin. Sai maganar ƙazantar duniyar nan. Kin san ni ba na riƙewa da hannuna. Za a ba ma wa tausayinka da sauƙi ne za a sai tamaru guda 10 za a yanka. Sai a sha jini. In kuma kina son naman sai a kawo miki. In kuma ba sai kin bayar ba. Mu abun namu akwai sauƙi. Kina ji? Za ki kawo bahagon sauro. Da jaki mai kai 2 za a samu a wurinki. Boka ina zan samu din. To shi za muka ce mu da ke muna gani ta ko ina kuma ana shiga lungu da sako su za su iya samu. Yawwa za ki iya kawowa. Ajiye a nan, ajiye a nan. Mu ina taɓa wannan. Lafiya kina nema na wannan lokacin? Ina kuwa lafiya. Lafiya ba lafiya ba. An rena mun wayo ne kawai. Waye miki reni waye mu je mu ci kwarsa? Wani dan iskan boka ne. Na ba sa 50,000 ya mun aiki akan wannan gayin Salim. Shiru. Salim ya sati 2 ina kiransa kenan baya daga waya na ina ga miki. Shi yasa na kira ki zo ko mu je mu jahilce sa kin gane? Wani dan iskan boka ne. Wani ne kawai kere biyo ni. Rike wannan. Za ku iya fita ta babbaya. Haka muka yi da kai? Dan Allah ki hakuri wallahi shirye. Kai Muna wallahi dan Allah ki hakuri. baka kuɗi ka mun aiki akan gayan nan sai na ji shiru. Za ka bayar ko ba za ka bayar ba? Za ka ban ko sai na kula ka san ni ba ka san halina. Ba ni na. Ba ni. Dan Allah ki hakuri. To kada ku manta kamar yadda kuka sani suna na Shehu na Allah. Muna kawo muku wato fina-finanmu da kuma wato waƙoƙi da kuma comedy. Sadiq SDM TV. Kada ku manta ku je ku mana subscribing, ku mana sharing kuma ku yi comment. Nagode, naku Shehu na Allah.